hafi maulud shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim wassalatu wassalamu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi sallallahu taslima. Muna gode ma Allah subhanahu wataala da ya albarkace mu da ainihin fiyayyen halitta shine annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah da yawa waɗansu Allah ya karɓi rayuwarsu ba su kawo irin wannan ranan ba da kuma ainihin wannan shekara. To da haka nan mu da Allah ya azurta mu da haka mun gode ma Allah. Haka nan soyayyen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam soyayya ne wanda yake zai jagorance mu har ya zuwa Allah subhanahu wataala. Saboda menene Allah ya halicci duniyar nan kusan za mu ce kashokan saboda manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Shi ne ya zama na farko kuma shi ne ya zama na ƙarshe. Daga shi ba wani wanda zai zo ya da'awan cewa shi annabi ne. An gaya mana an ce in dai duk wanda ya zo ya da'awan cewa shi annabi ne to lalle kam a sare shi kawai. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shi ne na farko kuma shi ne na ƙarshe. Daga shi babu wani annabta. Haka nan muna gode ma Allah da Allah ya azurta mu da shi. Kuma ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance shi mai haƙuri ne. Mai haƙuri ne kuma mai tausayi ne. Da kuma taimako ne da abin da ke hannun shi har sai ya ƙare. Abin hannun shi ba ya rufe mashi ido. To da haka nan manzon Allah abin koyi ne. Da haka nan muke so mu ma gwargwadon abin da Allah ya hore mana a dukkan matakai mu zama masu tausayi, mu zama kuma masu taimako. Manzon Allah kuma mai son mutane ne, mai son ƙananan yara ne. To da haka nan mu kanmu kaga mu so haka nan. Wannan shine kaɗan daga cikin soyayyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon Allah kuma ya jagorance mu zuwa Allah subhanahu wataala. Alhamdulillah. An sani muku akwai tambaya? Alhamdulillah mun gode Allah ya saka da alheri. To alhamdulillah. So wannan shine babban malamin mu kuma imamin mu na masallacin hayin banki na Juma'a. So mun gode Allah ya saka da alheri. Alhamdulillah Allah ya saka da alheri. Na gode. Allah haɗa mu gidan aljanna jannatul firdausi. Alhamdulillah.